ko ta kalle. Allah ku ne billi. Wai ka ji shi da Allah. Me wani dan talle? Am son gaye da Allah kana wani dan talle, me wani dan talle shi da Allah da Allah. Tallan dai. Sai sa idanuwa koi. Sa idanuwa masu bacci da ido. Dan talle ku ne birni. Yayi dan talle ku ne birni dan san me ka mutanen garin nan. Wai dan talle ana am son gaye wai dan talle. Kai ni ban san me suka ba. Abadan Allah na san ku fara rai kan matan ma kyau haka kamar ba 'yan garin nan ba kuma za ku wuce Ina Allah ina ga wannan ba wani abin kirki ne ba kai mu abadan Allah ya mata wannan fara kwalle ne haka to ku zo mu je rage muku Assalamu alaikum. Barka dai. Da Allah ku dan yi hakuri, zan dan rage muku jin daɗi. So. Ina so zan ɗauki mota. Sai da ba mota ka bace? Amma wallahi ka ji kunya. Allah ya wadare da irin halinku. Wani waje za ku je? Ni wallahi. To ba laifi ku shiga man sai in rage muku hanya. Bismillah tafaddal. Ba matsala. Sallah.